Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau bidiyon mu ta taho maku ne da hanya mafi sauki wanda zaka iya amfani da application na Android wayanka ta iya printing ba sai daga kwamfuta ba. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu a cikin bidiyon. A sha kallo lafiya. Mun gode. Bayan da kuke gani insha Allah za mu fara gabatar muku da abubuwan da ya kamata ka mallaka ne kafin wayanka ta fara iya yin printing. Abu na farko da za mu nuna shine printer, wanda shi zai dinga yin printing ɗin takarda. Na biyu shine printer USB cable, wanda shi zai dinga haɗa printer da wayanka. Na uku shine OTG cable USB adapter, wanda shi zai dinga sa wayanka ta ɗauka cable ɗin printer. Na hudunsu shine wayar Android, wanda a kanta ne zaka saukar da wannan application ɗin. To bayan nan idan kana so ka sauke wannan application ɗin zaka tafi fuskan wayanka ta farko. Idan ka je fuskan wayanka ta farko sai ka je ka nemi inda Play Store yake. Wannan Play Store ɗin shi zaka shiga. Kana shiga ya buɗe maka zaka yi searching mobile print, sai ka sa space sannan sai ka sa printer share kamar yadda kuke gani a fuskan wayar. So idan ya gama searching zai nuno maka wani page wanda yake daidai da wannan logo ɗin. Kamar yadda za ku gani yanzu zai buɗe mana. So yauwa gashi nan. So zaka zo ka hau kan logo ɗin kai clicking. Kana yin clicking gashi nan ni na riga na yi installing, zai nuna maka uninstall ko kuma open. Zaka shiga open. Kana shiga open ga fuskan shi nan na farko. So daga nan wajen bari mu je mu ga yadda ake haɗawa sannan kuma bayan haɗawa a fara yin aiki da shi. So zaka yi amfani da wannan OTG adapter ɗin ne ya haɗa maka wayanka da wayan da ya zo daga jikin printer. Da zaran ka gama wannan gaba ɗaya zaka iya danna continue ka ci gaba. Daga nan zaka yi clicking akan select ga nan daga ƙasa. Bayan ka yi clicking akan select zai kai ka inda zaka yi clicking akan direct USB connected. Daga nan kuma ga OK nan sai ka taba OK in kai clicking wancan box ɗin. Bayan nan sai ka zo ka shiga ka yi installing driver ɗin. Gashi nan zai ci gaba da saitawa kana sa skip. Da zaran ka gama zaka dawo sai ka taba inda zai iya kai ka cikin memory card kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun buɗe wani document sai ka zaɓi adadin pages ɗin da zaka yi printing sai ka yi clicking OK. Da zaran ka yi haka zai tambaye ka yi ma printing direct ne, gashi nan sai ka yi clicking. Daga nan shikenan kusan ka gama komai, zai ba printer ka daman yin aikin da ka riga ka tura masa. So anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, da fatan za a ci gaba da yin sharing da liking wannan bidiyo. Allah sa bidiyon ya ilmantar. A ci gaba da kasancewa da FZ Hausa TV.